Aseptex Multivision Company. Aseptex har shigo da kayan zamani. Aseptex Multivision don mafarin gari. Aseptex yawa kun ce ayi muku wani gari. Aseptex Multivision kun ke to sansani. Aseptex ji kwari shigo na ko zambida. Shiga Septex Multibiz in yi siyayya. Ai kuwa ni ma ba za ki barna a baya ba. Tare da ni zaki je domin ni ma in ga a ina Septex Multibiz din nan suke. Ni ma na yuta wa siyayya. Septex Multibiz suna nan a lamba 21 saman Bene. Da kuma lamba 10 kasan Bene. Bayaji da gidan Sani Buhari Walin Daura kan Tunkwari. Suna shiga da fita da kayayyaki kala daban-daban. Suna kiliyaran sannan suna tura kaya a kowace ƙasa kake a fadin duniya. Septex Multibiz. Sannan suna siyar da kayayyaki kamar su shadda, atamfa, leshi, material, hijabai da kuma kayayyakin ado irin na zamani. Kai tsaye domin neman ƙarin bayani kuna iya tuntubar lambobin waya kamar haka. 0803916316. Kana kuna iya tuntubar lambar waya kamar haka. 0904800077. Ko kuma wannan lamba 0901936378. Ko ku kira 0816699447. Septex Multibiz, sauki ya zo.